Barkanka da shigowa AS Yarima 24 TV. Idan wannan shine shigowanka na farko, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Ta zabto amarya ta ka farin ciki kar mu sake ya buya murnar farin ciki ga ango amarya Abdullahi ka zama ango fadila ce amarya Allah ka yau salati ga manzona dan Amina dan Abdullahi maulana Ali sahabbai ka saka na manzona ango amarya sai muke wakar aure da sunna da an je salon kiɗa na ganga ta sai rawa ango mijin amarya murnar farin ciki ga ango amarya Abdullahi ka zama ango fadila ce amarya amarya ango na ce kuɗan taka kuɗan juya lokacin ku ne haka fadila amarya muna ta san barka Abdullahi ango ne na ki ba shakka sai an daura ni ma AS Yarima ne murna amarya murnar farin ciki ga ango amarya Abdullahi ka zama ango fadila ce amarya sani na komai yana da ranarsa anya aure sannan kowa yana da mai sansa hakika ko na ku so ko mun gansa fadila amarya ta ango ba wasa Abdullahi angon ki ya wuce dukkan mu gasa ce uwar gida kuma ke ce amarya murnar farin ciki ga ango amarya Abdullahi ka zama ango fadila ce amarya